kasar gado mu ake wa zamba, abinda kuke mana mu dai arewa ba ma yafi ba. Najeriya mu kasar gado mu ake wa zamba, abinda kuke mana mu dai arewa ba ma yafi ba. Najeriya abinda kuke mana shugabanni mu ba ma yafe ba. Mun dauki amana mun ba ku amma kun yi mana zamba. Mun bar ku ga Allah shine shugaban dukan wani babba. In babu nan akwai can hakika ba ma yafe ba. Najeriya mu kasar gado mu ake wa zamba, abinda kuke mana mu dai arewa ba ma yafi ba. Hakika Najeriyar mu ƙasa ce wadda za a misalta da sauran duka ƙasashe masu arziki idan an kwatanta. Amma a yanzu ta zama kuma baya idan an kwatanta. Wai shin me yasa haka jama'a ko ban amsa? Najeriya mu kasar gado mu ake wa zamba, abinda kuke mana mu dai arewa ba ma yafi ba. Misali Najeriyar mu kaɗa ku dubi yankin arewa. Ana ta karkashe al'ummar ma'ana ta maishe su gawa. Ta'addancin da ba mi tsammani ba yanzu shi ake yawa. Babu tsaro Allah ka saka mana. Najeriya mu kasar gado mu ake wa zamba, abinda kuke mana mu dai arewa ba ma yafi ba. Mulkin kama kariya a yanzu shi ake yi mana. Mun dauki yarda da amana gari kamin dangana. Domin kai ne ka ce mu zaɓe ka komai za ka yi mana. Cikin shekara takwas kayi shida a yanzu mi kai mana. Najeriya mu kasar gado mu ake wa zamba, abinda kuke mana mu dai arewa ba ma yafi ba. Kafin kayo ansar miliki wai ya kasar ka take. Ko in ce kayo tunani ya komai duk yake. Da wancan lokacin da wannan ya komai duk yake. Idan na kallo al'ummar ka gashi kuka suke. Misali yankin ka arewa kayo duba. Najeriya mu kasar gado mu ake wa zamba, abinda kuke mana mu dai arewa ba ma yafi ba. Hakika zan tsokaci akan abin da ake arewa. Mai da mu saniyar ware kunsa ana da kashewa. Mun yi duba yanki na kudu waiwa ake kashewa. Baccin da muke yi a dato a yanzu mun farka. Tabarin ilahu ga kukan wato 'yancinmu. Najeriya mu kasar gado mu ake wa zamba, abinda kuke mana mu dai arewa ba ma yafi ba. Wayo mu dai 'yan arewa mai shiga halin kaka da kayi. Dabarar sarki